Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran namu na AI Hausa Network. Yau dai muna Alhamis 2 ga watan Janairun 2025. Sunana Ibrahim Muhammad wanda ni zan karanto muku labaran namu na yau. To za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da wasu gwamnoni sun ziyarci shugaba Tinubu a gidansa da ke Ikoyi na jihar Legas. Daga arewacin Najeriya kuma kotu ce ta tura Mahadi Shehu zuwa gidan yari saboda zargin Tinubu ya ba wa Faransa izinin kafa sansanin sojoji a arewacin Najeriya. Babbar jam'iyyar PDP ta ce jawabin da shugaba Tinubu ya yi wa al'umma na sabuwar shekara kalaman baka ne kawai. Haka zalika kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta sanar da kama mutum sama da 575 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban tare da kwato makamai a shekara ta 2024. Haka kuma hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ce ta yi wa yara miliyan 10 rijista tare da ba su takardar shaidar haihuwa a cikin watanni 3 da suka gabata. A jihar Kano kuwa gwamnatin Kano ce ta ce ƙudurin dokar haraji zai ƙara jefa jama'a cikin talauci. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Yanzu kuma za ku ji cewa an gano makamai da tutar ƙungiyar IS a motar da aka kai hari New Orleans da ke Amurka. Adadin mutanen da suka mutu bayan wani mutum ya kutsa babbar mota cikin taron jama'a a New Orleans ɗin na Amurka sun kai mutum 15. Haka zalika hare-haren Isra'ila da Gaza sun kashe mutum 17 na farko a shekara ta 2025. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu al'ummar Gaza na fama da matsin tattalin arziki. Daga ɓangaren wasanni kuma hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ta ɗauki matakin cire sunan sabon ɗan wasan Barcelona, wato Dani Olmo, sakamakon kasa yi masa rijista da ƙungiyar ta yi. Haka zalika a gida Najeriya kuwa, golan Super Eagle Nwabali ya rasa mahaifiyarsa watanni bayan rasuwar mahaifinsa. A wasan English Premier League kuwa, Arsenal ce ta sami nasara akan Brentford da ci 3-1 a wasan da ya gabata na jiya. Wanda da wannan ne muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa labaran suke zuwa muku, ni da na shirya na gabatar Ibrahim Muhammad nake cewa a huta lafiya.